Barka da zuwa tashar Isiyaku Wallaf, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Kai kun sha wahala. Ita ma ɗaya gare ta, ba ɗaya gare ta. Wannan jawarawan gwanon ka san kawai ina ba ta kuɗi sosai. Wallahi burkuma tana hinta kuɗi. Saboda me? Alƙur'an ga kan bara uba. Yau saboda kai ka kalli jawara da ido guda. Ha ba da Allah. Fuska ta aika hadari ya taso biyar ruwa. Wannan magana haka take. Wani abokina ne shinka babu abin da ya samu. To kana ganin wani irin magana ne kamar da amfani da shi noma. To shanu suka yi noman shanu ne akai koko dai ba a yi noman shanu ba kawai haka na aka Zakai Allahu Akbar. Allahu Akbar da sabani. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah wala ibara shahada. Allahu Akbar. Da mutuya. Wala ibara shahada. Allahu Akbar. Sarabiki. Labari duk mata ne. Allahu Akbar. Suna fada da wanda bai da makami. Allahu Akbar. Saje mau. Wallahi sai sun juya. Allahu Akbar. Da juya. Wallahi kwara shahada. Allahu Akbar. Da kabara. Bai wahala na tsoro. Allahu Akbar. Yau an daina rawan ne sun gaji ne sun gaji Allahu Akbar.